Edge film za ku je kalla a wannan satin. Na farko shine kankat shi din dai kankat ne, algaita film ne. Yawwa ku je ku kalle sa, kuma babban jarumi ne. Film din yayi masifar kyau. Sai kuma rura wuta yayi masifar kyau. Rura wuta film ne na yan jagaliya, sannan kuma kowa inda film ne, sabon film ne wanda ya kasance dai ya hada da soyayya haka, sannan kuma ana fada. Film din yayi masifar kyau. Sai kuma bakin zaki jarumin zaki ne, shine wanda yayi bakin mulki. To yanzu ya zo muku da sabon film shi ma bakin zaki kuma yayi masifar kyau. Sai kuma gudan zuma shi ma yayi masifar kyau. Gudan zuma film ne irin na safarar irin yara haka, ake safara mata a ringa kai su a kwantena kasashe haka. Shi ma kuma film din yayi masifar kyau. Karshe a samu wata ce take ma fito da yaran, karshe a ringa bibiyar ta, ana bibiyan yaran, ana so kowanne yaro ana so a kashe shi saboda kar asirin su ya tono manyan. Film din ya masifar kyau. Sai kuma tawagar bincike shi kuma wata aka kashe, shi ma ake masifar bincike a film din yayi masifar kyau shi ma sosai da sosai. Shi kuma sassaka ya masifar kyau. Sassaka kuma wani uba ne ya ajiye wa yarsa wata wasiƙa akan katta neme sa, je nemo musu arziki. Kawai ta ce ka ai ina ba zai yiwu ba, kawai ta tashi ta bi uban. Kuma sannan inda ya je neman arzikin abu ne mai hadari, saboda mai guri ne wanda akwai irin 'yan ta'adda a gurin, da kuma sannan namomin daji haka. Film din yayi masifar kyau. Ita ma ta bi uban. Film din yayi masifar kyau. Akan gwal shi kuma ake fada. Film din yayi kyau. Sai kuma dan anaci yayi masifar kyau. Dan anaci shi kuma haka ne, wanda irin kawai zai datse wa mace irin kayayyakin wayanta haka, ya zo ya ringa mata bincike, ya ringa cewa ya san sirrinta kaza, in dai abba ta bari ya amfani da ita ba, zai tona mata asiri, sannan ya tozarta ta a rayuwa. Sai ga mata ta yadda kuma ta ba da kanta. Film din yayi masifar kyau shi ma. Sai kuma rugugi shi kuma wani dangi ne wanda suke haduwa suke kasuwanci. Love story film ne, karshe su zo akwai Edge film za ku je kalla a wannan satin. Na farko shine kankat shi din dai kankat ne, algaita film ne. Yawwa ku je ku kalle sa, kuma babban jarumi ne. Film din yayi masifar kyau. Sai kuma rura wuta yayi masifar kyau. Rura wuta film ne na yan jagaliya, sannan kuma kowa inda film ne, sabon film ne wanda ya kasance dai ya hada da soyayya haka, sannan kuma ana fada. Film din yayi masifar kyau. Sai kuma bakin zaki jarumin zaki ne, shine wanda yayi bakin mulki. To yanzu ya zo muku da sabon film shi ma bakin zaki kuma yayi masifar kyau. Sai kuma gudan zuma shi ma yayi masifar kyau. Gudan zuma film ne irin na safarar irin yara haka, ake safara mata a ringa kai su a kwantena kasashe haka. Shi ma kuma film din yayi masifar kyau. Karshe a samu wata ce take ma fito da yaran, karshe a ringa bibiyar ta, ana bibiyan yaran, ana so kowanne yaro ana so a kashe shi saboda kar asirin su ya tono manyan. Film din ya masifar kyau. Sai kuma tawagar bincike shi kuma wata aka kashe, shi ma ake masifar bincike a film din yayi masifar kyau shi ma sosai da sosai. Shi kuma sassaka ya masifar kyau. Sassaka kuma wani uba ne ya ajiye wa yarsa wata wasiƙa akan katta neme sa, je nemo musu arziki. Kawai ta ce ka ai ina ba zai yiwu ba, kawai ta tashi ta bi uban. Kuma sannan inda ya je neman arzikin abu ne mai hadari, saboda mai guri ne wanda akwai irin 'yan ta'adda a gurin, da kuma sannan namomin daji haka. Film din yayi masifar kyau. Ita ma ta bi uban. Film din yayi masifar kyau. Akan gwal shi kuma ake fada. Film din yayi kyau. Sai kuma dan anaci yayi masifar kyau. Dan anaci shi kuma haka ne, wanda irin kawai zai datse wa mace irin kayayyakin wayanta haka, ya zo ya ringa mata bincike, ya ringa cewa ya san sirrinta kaza, in dai abba ta bari ya amfani da ita ba, zai tona mata asiri, sannan ya tozarta ta a rayuwa. Sai ga mata ta yadda kuma ta ba da kanta. Film din yayi masifar kyau shi ma. Sai kuma rugugi shi kuma wani dangi ne wanda suke haduwa suke kasuwanci. Love story film ne, karshe su zo akwai